Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce taku a ko da yaushe Maryam. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surikata. Mun tsaya a shirin da ya gabata ne inda Masa'uda ta tafi ta bar Surayya tana cikin wannan bacci, amma tare da cewa ta sanar da Hisham mijin Surayya duk yadda aka yi. Surayya ba ita tashi ba sai karfe 9:30 na safe. Za mu ci gaba. Washe gari 9:30 na safe ta farka ta fara yin salati a hankali kamar yadda ta saba yi in ta farka daga bacci. Hisham ta gani a gefen ta zaune ya ce mata barka da tashi. Ta buɗe baki ta tambaye shi la'asar ta yi? Murmushi ya yi na farin cikin cewa masoyiyar tasa har ta fara sakin fuskarsa tare da tambayarsa lokaci ya yi. Nuni ya mata da ɗan yatsansa zuwa agogon da yake jikin bango ya ce duba ki gani karfe 9:07. Ta buɗe baki ta ce na yaushe kenan? Ya ce na safe. Buɗe bakinta ta cikin mamaki ta yaya ta ɗau wannan dogon lokaci tana bacci. Bata ƙarasa rufe bakinta ba ta ce ina ƙawartawa take, ina Masa'uda? Ya ce mata ta ce in faɗa miki cewa za ta dawo yau, amma kin ga shiru bata dawo ba. Kafin ya gama rufe bakinsa suka jiyo sallamarta daga falo. Duk da ta san an amsa mata bata shiga ɗakin kai tsaye ba. Sai Surayya ce ta fita ta same ta a falon zaune akan kujera. Da sauri ta ƙarasa kusa da ita ta ce zauna, tana faɗin sahibata barka da zuwa. Fuskar ta cike take da murmushi ganin sahibar ta fara sakin ranta. Kafin ta yi magana Hisham ya fito yana cewa lallai kan Masa'uda na jinjina miki, kin fara shawo min kan diyaɗina. Sai ya ce Allah ya biya ki, sai dai na ce Allah ya biya ki, ai ka san matsalar sahibar ta wace in har ba ta cikin sukuni ni ba na cikin sukuni, in ji cewar Masa'uda. Gaskiya kam, in ji Hashim, bari na fita ki ƙara sararrashin min ita, sai da yamma zan dawo. A dawo lafiya. Suka haɗa baki suka ce masa ya amsa da cewa Allah ya sa. Bayan ta fito ne Masa'uda ta kuma haɗa wa Surayya breakfast, sai ta sa ta cinye tas, ta sa ta yi wanka, ta shirya tsaf, ta zo falo ta zauna kusa da Masa'uda. Masa'uda ta kalli ta ce sahibata abin da nake so da ke, kin san abin da nake so da kai? Surayya ta girgiza kai tare da faɗin cewa a'a. Masa'uda ta ce mata so nake ki bani labarin tun bayan rabuwarmu har zuwa yau da muke tare. Surayya ta ɗan yi jum sannan ta ce sahiba labari na bayan rabuwarmu ba shi da daɗi, kuma ko mun gaisa a waya in kin tambaye ni cewa lafiya nake ba ni da wata matsalar nakan ce miki lafiya nake, ba don komai ba sai don gudun tayar miki da hankali. Yanzu ma zan gaya miki ne don na san ko ba komai kya bani shawara ta gari, kuma abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Surayya tana faɗi cikin narai da fuska duk da kin san komai daga cikin labari na zan faɗo miki labarin tun daga farko, wanda ma duk kin san labari na amma zan tunasar miki. Surayya ta ci gaba da ba wa Masa'uda labarinta. Za mu ci gaba ne a gundarin labarin Surayya. Kamar yadda kika sani unguwar Jakara nake. Unguwar Jakara ce unguwarmu. Mahaifina Alhaji Ilyasu mutumin Kano ne, kuma an haife shi cikin unguwar Karofin Sudawa. Mahaifin babana marigayi Malam Ashiru mutum ne kamili kuma malamin gaske, wanda yawancin manyan mutane masu kuɗi da manyan ma'aikata suna zuwa ɗaukar karatu gurin shi kullum da ƙarfe 8 ɗin dare zuwa 9:30. Bisa wannan dalili ne suke yawan yi masa alkairai na gidaje da filaye, don kafin ya rasu ma motocinsa na hawa 2 ne. 'Ya'yansa 4 a duniya, babana ne namiji, sauran 'ya'yan nasa kuma dukansu mata ne, su 3 su ne ƙannan babana. Tun kafin ya rasu ya yi wa babana aure, ya saka shi a wannan gidan nasa na Jakara, kuma ya bar masa shi kyauta da yake babana ya ɗan taɓa karatun boko har difloma ce da shi, sai ya kasance wayayyen mutum wanda ya iya hulɗa da jama'a, ya san mutuncin mutane. Sauran ƙannensa mata 3 kuwa duk firamare suka yi, don tun kafin ya yi aure aka yi musu aure.
inna Rabi ita ce ke bi ma babana, sannan inna Safiya, sai ƙaramar su inna Zainabu su ma 'yan uwan babana ne. Ba ƙaramin mutunci ne da su da kirki ba da son zumunci, don tun da malam babansu ya rasu suka mayar da babana kamar ubansu, duk abin da za su yi sai da saninsa da izininsa, duk da gidajen da malam ya mutu ya bari da sauran kadarorinsa an raba musu gado bisa tsarin da addinin musulunci ya tsara, amma komai nasu na hannun babana. Har kuɗin hayar gidajensu babana ne yake karɓa yake ajiye musu, sai dai duk wanda matsalarsa ta tashi ta je ta karɓo a gurinsa. In ko za su shekara ba su zo sun karɓa ba, to baba ba zai taɓa musu ko sisi ba. Duk sanda suka zo karɓa haka zai ba su kwabo, ba zai ciwon kai ba. Adda ce babarsu babana har yau ita ce take da ranta garau, 'yar tsohuwa mai ran ƙarfe kenan. Mahaifiyata Bafulatana ƙara ya ce sunanta Aisha, amma iyayenta da sauran jama'a Indo suke kiranta. Babana ya haɗu da ita ne a garin Gwarzo, sun je gaisuwar baban abokinsa, ita ma gaisuwar suka zo da kakarta, saboda babar mai rasuwar ƙawar kakar babarmu ce. A nan babanmu ya yaba ta, sun fito ita da kakarta ne za su tafi tasha su hau mota su koma Ƙaraye. Babana ya bi ta, ba wanda ya kula, sai da suka yi nisa ya tsaida masu, ya durƙusa har ƙasa ya gaida kakarta, sannan cikin sunkuyar da kai ya ce yana so zai yi wa babata wasu 'yan tambayoyi. Kakata dariya ta hauyi tana tsokanarsa, au ba ni kake so ba sai wannan biyarar. Daga nan ta ba su guri suka gaisa, ya tambayi sunan babarmu da inda suke. Babarmu ta amsa masa duka tambayoyi tare da yi masa kwatancen unguwarsu, wato Limanci da ke Ƙaraye. Tun daga ranar soyayya ta ƙullu, ba ɗau lokaci ba aka yi aurensu, auren saurayi da budurwa. Bayan bikin iyayena da kwana 7, inna Safiya ta kawo wa umma na babbar 'yarta Sadiya. Ita ce ta ce ta zauna a gabanta domin ta ringa ɗebe mata kewa. Idan babana ya tafi kasuwa sai ta ringa aikenta, tunda ba kowa suka sani a unguwar ba. Shi ma babana sai da zai auri mahaifiyata ne ya tare a gidan. Babana ya saka Sadiya a makarantar firamare da allo, sannan kuma ya saka ta a Islamiyya. Suka ci gaba da zamansu cikin kwanciyar hankali. Bayan shekara 1 da rabi ne umma na ta haife ni. Murna gurin baba da umma ba magana. Bayan kwana 7, wato ranar suna, babana ya raɗa min suna Surayya. Raguna 2 ya yanka na sunan, abinci kuwa kowa sai da ya ci ya bari. Abincin suna kuwa kowa sai da ya ci ya bari. Kaka ce, wato kakar babata ke zaune gidanmu tana yi wa babata biki. Ita kwa Sadiya koyaushe tana jikin babata, saboda ni in ko ba abinci zan sha ba, ɗauke ni take yi ta hana kowa ya taɓa ni. Ga ta dai a lokacin shekararta 8, amma har rigemewa take sai an goya mata ne. In ko umma take sai ta yi tayin kuka kenan. Don haka muka yi muguwar shakuwa da ita. Bayan shekara 7 aka saka ni a firamarin Jakara Firamare. A lokacin Sadiya tana GGSS, Umma Zaria Form 2. Kuma har umma na ta sake haihuwar 'ya'ya 2 maza. Nura ne babba ɗan shekara 4, sai Nasir da ke goyo ɗan shekara guda a lokacin. Haka na ci gaba da karatuna cikin kulawar iyayena da yayata Anty Sadiya. Domin kullum na dawo daga makaranta, Anty Sadiya ce mai duba books ɗina, ta ga aikin da aka yi ta maimaita min sannan ta yi min tambayoyi a kai don ta ga irin fahimtata. Abin da ta ga ban gane ba sai ta sake koya min. Idan kuma ta ga na gane sai ta koya min abin da ta san a gaba shi za a koya mana inda
ko an zo koya mana ba zai min wuya ba. Bisa wannan dalili ne na kasance mai buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa a ajinmu da makarantar, don tun ina class 2 na iya rubutu da karatu. In an yi mana jarabawa kuwa ba na wuce na 1 zuwa na 2. Shekarar Anty Sadiya ta gama secondary ne iyayen Habib mai son Anty Sadiya suka aiko iyayensa maganar aure. Babana ya yarda, amma ya ce sai dai Habib ɗin ya amince bayan bikinta za ta ci gaba da karatunta ko da na diploma ne ta yi. Bisa wannan yarjejeniya ne aka yi bikin Anty Sadiya, aka kai ta gidan mijinta da ke ƙofar Waika. Alhamdulillah Anty Sadiya kam ta yi sa'ar miji. Habib mutum ne mai zuciya, ma'aikacin nefa ne. To Allah ya sa mu ma Habib da ya ringa sa ana kawo mana nefan nan, wato mijin Anty Sadiya. Inda gashi dai Habib mijin Anty Sadiya ma'aikacin nefa ne. To bari mu je mu ji masa magana ko Allah zai sa mu ma a kawo mana nefan mu sa abubuwan mu a caji. Wassalamu alaikum, na gode, ni ce taku a koda yaushe Maryam, sai mun haɗu a shiri na gaba.